kai al'umma annabi wato akwai matsala fa, magana ta gaskiya gagaruma kuma idan za mu yi wa kanmu fada mu yi wa kanmu fada, amma mu ma muna ɗaya daga cikin waɗanda suke taimakawa wahalar da ake sha yanzu a ƙasar nan. Kun ga nan fa 100,000 ne, amma sai da na ba da 7,000 sannan na samu 50,000, sai da na kashe 14,000 sannan na samu 100,000. Daga an shiga matsala sai ka ji mutane suna Buhari gwamnati kaza, gaskiya ba a yi talaka kaza da kaza, an sa talaka confirm. Idan akwai laifin gwamnati a cikin wannan al'amarin shine rashin buga kuɗin nan da yawa da zai isha al'umma. Waɗanda suke ƙauyuka ba su san wani account ba, ba su san ma ina za su je su aje kuɗin su ba, saboda haka kullun a juyawa suke yi. Cash suke ajewa a gida, idan za su yi wani abu su je su ɗauko su siya. Yanzu kuma ga abin da ya zo, don haka za su shiga cikin masifa. Gaskiya gwamnati ya kamata a duba wannan abin dubawa ne. Mu kuma matsalar mu talakawa waɗanda suke harkar business ɗin kuɗin nan suna ɗaya daga cikin waɗanda suke sa talakawa a cikin masifa, ko kuma ce suke sa mutane. Saboda gwamnati bata ce in kana buƙatar kuɗi ka je ka siya ka sai kuɗi da kuɗi ba. Wannan haramun ne addinance ma. Dan haka ba gwamnati bane kadai matsalar Najeriya, har da mu kanmu. Idan muka gyara halin mu muka kyautata wa juna, to na tabbatar da cewa za a samu sauki fiye da yadda ake yanzu. Amma dai wallahi akwai matsala, saboda kaga kun ga ko sadaka mutum zai yi, idan har ya san cewa kashi din da ke jikin shi bai da yawa, kafin kuma ya sake samu sai ya sha wahala, to wallahi ko sadakan ba zai bayar ba. Ballantana waɗanda muke kokarin a ce wannan ya zo maka da matsalan 5,000, 10, 20 ka ɗauka ka irga ka bashi, to yanzu kuma kai ba ka da ma 20 ɗin ko 50 ɗin, ba kuma za ka ɗauka ka bashi ba saboda me, saboda kai ma kana bukata. Mu kyautata wa ɗan, wallahi mu gyara zukatanmu, wataƙila Allah zai ji kanmu. Amma dai maganan wannan sai ka biya kuɗi ka samu kaza, in ka je banki sama da mutum 100 an ki karɓan kuɗin su, wasu guraren ana karɓa. Allah ya sa mu sami, Allah ya sa hakan ya zama mana alkhairi baki daya, kuma ubangiji Allah ya sa mu canza halayenmu.